na san an kashe kuɗi ya ji cikin nan in wadata amma bayan Allah nan kafin Allah ne abin musu kai ni ma fa tun da ba kuma bane cikin talaka na saka na ba su kayan su ka gani to amma ai da kuɗi na kuɗi suka fita dan haka wallahi ba zan hakura ba yanzu dai a ganin ka ne na fita ai kawai abin musu ba ka da hankali ba za mu zo mu kashe kuɗi mu kashe dukiya kuma ka dinga barin abin musu duk da ni ma bawan Allah nan fa yana firgita ba magana ta domin Allah ai ni na riga na gama tsorata to amma yanzu ya kace me ka fita abin musu abin musu abin musu wani aiki wannan nan ba zai fitarwa ni daga nan ma wanda haɗa kana don yi na bakasa saboda ba ka da hankali za ka bar ƙasa kuma ba za mu wani tare da kai ba tsarin da kai tun kafin a yi rantsuwa kai ka san da zai mai zai faru kana ji za mu dinga fitowa kasan shi in mugu ya cika mugu haka ne bayan zaɓe ma za mu dinga fito da wasu abubuwa wanda za mu dinga yi wanda hakan zai sa a dinga tunanin mu mutane kirki kai wannan abin da kake gani wannan gwamnatin da za ta yi duk ta fi ƙarfin wannan abu ba za mu samu sukuni ba ka san kayan da mai jere gurin da ya fi wannan wallahi Allah duk ya an yi kwama tana da su kai ka sani za mu tashi a tutar babu ne wannan fa lamarin ne mutum ba shi idan ciwon zuciya na kan ya zan yi da rayuwa kan ni Allah ya tsoro ka san ba mu tau da magani ba wala Thank you.